A duk lokacin da aka zo ana maganar artificial intelligence, ChatGPT ko kuma AI ko kuma yadda za ka yi amfani da AI domin ka samu sakamakon da ya kamata, abin da ya fi zuwa bakunan mutane shine prompt. To menene prompt? Prompt wani strategies way ne ko kuma wata hanya ce da ake amfani da shi domin a mu'amalanci fasahar AI, walau ChatGPT ko kuma duka wani AI tools da kake so ka yi amfani da shi domin ya baka sakamako yadda kake buƙatarsa. Kamar misali, idan muka ɗauki ChatGPT, idan kana so ChatGPT ya rubuta wa budurwarka wasiƙa, dole ne ka yi masa bayani da irin kalaman da ya kamata ya yi da kuma hanyoyin da ya kamata ya isar maka da saƙon domin ka samu sakamakon da ya kamata. Idan kuna so in faɗa muku hanyar da ya kamata ku bi domin ku mu'amalanci ChatGPT saboda ku samu sakamako mai kyau, wato irin prompt ɗin da ya kamata ku ke rubutawa AI ko ChatGPT ko ma dai menene domin ku samu sakamako mai kyau, ku rubuta prompt a comment section, ni kuma zan muku bidiyo a kansa. Haɗa bidiyo na gaba. Sai an ji mu.